kuma al'umma unguwan nan. Sabuwar turka-turkar da take faruwa a cikin anguwa kuma a sabon kafce dole sai an yi shela a cikin anguwa. Ina gani na wannan duk ba abin damuwa bane. Soyayya ta sa shi ɗimuwa har ta kai irin abin da suke yi ya rasa ta cikin ƙanƙanin lokaci. Sauyin yanayi. Akan almajiri. Sauyin yanayi. Sauyin. Ji za ku da shafunan ku. Haba. Kai Sadiq. Sauyin yanayi. Zatanta labari ne zai maimaita kansa irin yadda ta ba shi wahala a soyayya. Ba shi da Allah. Tanko, Tanko, garin nan. Me zai hana mu ɗauki kes ɗin nan, Alhaji? Mu je mu kai ma jami'an tsaro. Mu faɗa masa dukkanin abin da Kana sanin abin da Kamfanin SBG Renewal ne suka ɗauki wannan shirin. A irin abubuwan da suke yi dole a bincike su. Ɗaya daga cikin su mai laifi ne. a ci gaba da Arewa. Haƙuri a rayuwa shi ya kai shi wannan matsayin da yake ciki yanzu, badakalar cikin soyayya da duk abubuwan da ake faruwa da shi a cikin su. Dan Allah ka tsaya. Me kuma zan sa in ciki? Kare da yanki ba waɗanda suka rage daban ba. Ki yi haƙuri dan Allah ki kyale na. Haba Aida. Ta dawo gare shi don ganin lokaci ya ƙure mata. Ai da hankali. Me? An dauke ta. Kar ka tafi ka bar ni masoyina. Ke bai masoyin naki. Aida, inda ka bar da ba zan motsa ba. Bayan ta yi masa wulakanci a rayuwa yanzu kuma lokaci ya canza, ita take ƙaunar shi kuma baya so. Babban kafce wanda ya shirya kuma ya ɗauki nauyin Suleiman Siman. Kada ku bari a ba ku labarin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Sauyin yanayi. Sauyin yanayi zai dinga zuwa muku a tashar mu da za mu dinga haskawa a YouTube channel. SBG ne ruwan ne suka ɗauki nauyin shirin Sauyin yanayi. Abi jiki soyayya zuciya da harshe.